soyayya ayya kauna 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 bata kyalare ba. Kabiru M Sule zan faɗa muku kauna bata kyalare ba. Bincike na gama na gano kauna san bata kyalare ba. Yana jiki tare da kauna yake ba da wani ba. Kamun ka gane su aiki ne wanda ba kaɗan ba, sai ka yi ka gama wani gumma ba ka daddashe ba. Kauna ta saka ni kuka, kauna ta saka ni dara. Me zan ce da su kawai halitta ne fa ne na duba. Ne abin da na sani so bai bar kowanne zamani ba. So ne ya sanya Adam ya fito aljannatun a farko. So ne shi ya sa Hauwa ta bar aljanna karo na farko. So farkon makami na shaidan wanda da shi ya haɗa tarko. So shi ne sanadi na kisan kan duniya na farko. Na yau zantaka ku dudduba so kuma kar ku sanya sauri. Sai mu fahimci so halitta ne shi kuma wanda bai da tsari. Yau ya saka ka kai nishadi wata ranku ya sa ka dinga dari. Duk matsayin ka ko ka mulki kauna ba ta barka haka nan ba. Ko da na an kare ashe ba ta kyale ma har mahaukaci ba. Mai hankali in ka ganshi ya zauce dukka aiki na so ne. Majinyaci wani da ka tantance dukka aiki na so ne. Na gane so ba ya kyale itace, bai kyale har ma ciyawa na ce. Har kifin ruwa in gama muku zance, so bai kyale kwari ba ni ne na ce. Bai bar makafi ba na tantance. Sunanan a jikin kurame, sunanan a jikin kutare, sunanan a jikin ƙananan yara. Na gane har da tsofaffi so bai bar su hakanan ba. Al'amari na so ni fa yana rikirkita ni. Na so in karance shi amma sai canji yake na la'oni. Ai ta batutuwa kan shi in naji sai wata ran ya tsorata ni. Azabtarwa yake wata ran ya saka ka kai sukuni. Shi so ai gaman jini ne, sannan so ruwan zuma ne, kuma an ce shi ruwan guba ne. A takaice gane sona da wuya ko an yi bincike. Don matsayin ka zai wuya tarkon sofa a ce ka tsallake. Allah ya halicci soyayya a zuciya can take fake. Da ka gane so gare ka a gaba ɗaya ba shi yiwa. Ko da ka yi bincike amsar ba ya wuce so halitta ne. Ƙauna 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 soyayya, ƙauna ƙauna bata kyalare ba.